ku Kaura TV, kamar yadda na saba gabatar muku da abubuwa daban, rai da wake-wake da fina-finai zuwa komedi zuwa 'yan labarai na littattafa da muke gabatarwa a wannan channel namu mai albarka. To masu sauraro, ne a yau ne ake gabatar da wasan odu a wannan gari da muke cikinsa mai albarka a Giza. Wannan suke gabatar da shi na al'adu da suke gudanarwa a kowane lokaci. A yau ne suke gabatar da wannan wasa wanda aka fara shi yau 30 ga wata, wanda za a kare shi zuwa ƙarshen wannan watan da muke ciki zuwa sabuwar shekara. To masu sauraro, wannan shiri za mu fara gabatar muku da shi kaɗan a cikin wannan channel namu mai albarka da muke cikinsa. In kuna biye da mu, yanzu za mu sa muku irin wannan wasa da suke gabatarwa na al'ada a cikin wannan gari don tuna al'adu da suke cikin wannan gari da suke gabatarwa a kowane lokaci. Ni ne naku Kaura TV, wannan nake gabatar muku da shirye-shirye a cikin wannan channel mai albarka. Yanzu ba tare da bata lokaci ba, zan gudanar muku da wannan wasanni da ake gabatarwa na nuna farin ciki da godiya a cikin wannan lokaci da muke a wannan gari mai albarka. Yanzu za mu fara gabatar muku da wannan shiri. Mai sauraro, bismillah, ga kaɗan daga cikin irin wannan wasanni da suke gabatarwa a wannan channel.
Just